Hello guys, Assalamu alaikum jama'an wannan channel ɗin gaba ɗaya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo na sake kawo muku a wannan karon. A bidiyo na wannan karon ina so in nuna muku yanda ake converting na film daga MP4 ko daga AVI ko daga WAV ya zo ya zama 3GP. Mutane da dama sun san menene ake nufi da converting, amma bari in yi muku bayani ɗan gajere don ku san menene ake nufi da converting na bidiyo. Akwai wasu bidiyoyi masu nauyi, misali kamar fim ɗin America haka, ko kuma na China, ko wani fim da ya kasance waƙa ta music haka, wanda in har kana so ka tura shi ma mai ƙaramin waya, zai kasance ko ka tura mishi ba zai iya yin play ɗinta ba, saboda ya kasance bidiyo ɗin unconverted ne, ya yi nauyi sosai. Mai ƙaramar waya ba zai iya amfani da ita ko kuma ba zai iya kallon wannan fim ɗin ba. Amma idan kun kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe, za ku ga yadda za ku na converting na wannan bidiyon ku mai da shi zuwa 3GP ta yadda mai ƙaramin waya zai gani ba ma tare da kun kai shi wajen mai kwamfuta ba, ta hanyar amfani da wannan application mai suna Androvid. Wannan application na Androvid an yi shi ne saboda a yi abubuwa da dama na gyaran bidiyo har da na converting. Abubuwa da yawa yake, amma kuma na ɗauko muku abu guda ɗaya a cikinsa wanda zan nuna muku a halin yanzu, wanda shine converting. Idan ba ku san yadda za ku yi da wannan application ɗin ba, a ƙasan wannan bidiyon na ajiye muku links ɗin da in kun taɓa za ku ga ya shiga duk wannan pejin. Yana buɗe wannan pejin sai ku taɓa wannan rubutu na farkon, daga nan sai ya fara downloading a cikin wayanku, yana gama sai ku saukar da shi a cikin wayanku. Idan kuma kun samu wani matsala, ga number na WhatsApp nan, za ku iya tura saƙo kuma tambaya, ko kuma akwai wajen comment a ƙasan wannan bidiyon, sai ku yi comment wanda idan na duba insha Allah zan ba ku amsan duk wani matsalolin da aka fuskanta yayin downloading wannan application ɗin. To bari in kawo muku misali akan wani bidiyo na music a cikin wayan nan wanda za mu yi converting ɗin shi a halin yanzu, sai ku ga yadda abin yake. To bari mu shiga sai nuna muku yadda ake converting ɗin. Bari mu shiga muku kalli wani waƙa haka na music wanda a cikin wannan folder na GB WhatsApp status na bar shi. Kuna ga wannan bidiyo na farkon nan, ku kalli nauyinsa ya kai MB 37. Ku kalli wannan bidiyo na saman nan na farkon nan da ke nuna, kun ga ya kai MB 37. To wannan bidiyo ɗin unconverted ne, na tura mai ƙaramin waya ba zai iya yi ba. Bari ma in play ɗin shi da ku tabbatar cewa wannan bidiyon unconverted ne, saboda za ku ga fim ɗin yana da color mai kyau. Kun dai ga da bidiyon yake. Kun ga wannan bidiyon yana da color mai kyau. To ya za mu yi converting ɗin shi mu mai da shi 3GP ta yadda mai ƙaramar waya zai iya nunawa? To shikenan, bari mu fita mu je wannan application ɗin mai suna Androvid Pro da nake gaya muku, sai mu buɗe shi. Kana shiga wannan application ɗin mai suna Androvid Pro, za ku ga ya kawo muku fuskan shi cikin shi kamar haka. Abubuwan ƙasa nan da kuke gani yana iya a ja su a gefe, kuna kallon su suna motsi, za ku iya jan su je gefe can. Kuna ja akwai inda aka rubuta Android and converting, sorry, wannan alaman da kuke gani na nuna muku shi za ku taɓa. Kana taɓa shi za ku ga ya kawo muku wannan notification ɗin, sai ka taɓa allow nan, kuma sai ka sake taɓa shi again ta yadda zai shiga wajen converting ɗin kenan. Bari mu taɓa shi, muna taɓa kun ga inda muka je inda bidiyon yake, sai mu taɓa wannan bidiyon, sai mu sake taɓa bidiyon again. Za ku ga shigar kai wannan pejin ɗin. To a wannan pejin za ku ga akwai inda aka rubuta resolution na farkon nan, kuna taɓa za ku ga kawo yan rubutun nan, kuna taɓa resolution ɗin sai ku zaɓi 360p, sai kuma na ƙasa za ku ga an sa format, kuna taɓa sai ku ɗauki 3GP. Kana ɗaukan wannan 3GP nan, sai kuma gida na uku inda in ka taɓa shi quality ne, za ka zaɓi low kamar yadda kuke gani rubutun gefen da nake nuna muku. Kana zaɓen low sai ka taɓa wannan alaman good na can saman nan, ta yadda zai fara converting na wannan video. To a nan wajen zai iya yiwuwa zai sauri ko kuma ya slow, ya danganta daga irin wayan da kake amfani da shi. Akwai wayan da in ka taɓa nan zai ɗan jima sosai, akwai kuma wanda in ka taɓa zai iya tafiya a hankali slow, sakamakon yanayin RAM na wayanka da kake amfani da shi, da kuma yanayin CPU na wayanka, ko kuma yanayin version ɗin wayanka. Ya danganta dai da inda kake amfani da wayanka, ko kuma wani irin waya kake amfani da shi, dan shi ne kaɗai zai taimaka ma ya yi sauri. Idan kuma ka ga yana slow sosai, za ka iya sa wayar a key haka ka adana ta, ko kuma in ka zo kwanciya ne kake so ka yi converting na video, sai ka sa shi a convert ɗin, sai ka rufe wayan fuskan wayan, ka bar shi ka kwanta zuwa gobe da safe in ka tashi ya gama ma ya yi saving. Saboda wayansu bidiyoyin suna da taurin kai yayin converting. Akwai bidiyon da ko laptop baya yi converting, sai wannan application ɗin yana iya yi converting ɗinsu. Saboda haka idan har ka zo converting, kar ka yi gaggawa saboda yana ɗan ɗauka lokaci, amma ya danganta ga wayan da kake amfani da shi. To da zaran
ya ƙarshe wannan converting na wannan bidiyon. Bari mu ga abin da za ku ga zai yi. Kun ga halin yanzu ya gama converting kuma ya saving ɗin wannan bidiyon a cikin waya. Sai mu minimize mu koma wannan application ɗinmu na wato MX Player mu sake kallon bidiyon nan da ya converting ɗin sannan ya zai kasance. Kun ga ya sake kawo wani sabon folder a ƙasa inda aka rubuta video, wanda mun buɗe wannan folder za ku kallon bidiyon da ya converting yana nan gashi nan. Kuma kun ga a halin yanzu ya zama MB sa 15 ne bayan ya rage shi, wato kenan ya rage masa yanzu nauyi zuwa 15 MB kuma ya koma 3 GB. Kuma idan mun yi play ɗin shi za ku ga bai da color mai kyau haka. Idan kun kula yanzu bidiyon nan bai da color mai kyau saɓani na ɗazu. To yanzu dai kun kula wannan bidiyon bai da nauyi, kalon shi ya ragu ya koma 3 GB kuma za ka iya tura duk wani mai karamin waya ma da ya kalla. Haka ma idan har ce babban fim ne za ka iya converting ɗinsa ka tura masa, misali kamar irin fina-finan da ake saukewa a halin yanzu na YouTube, irin su daɗin kowa, gidan Badamasi, su Zarso, fina-finai dai series da ake yanzu wanda masu ƙananan waya ba su iya kallo. Za ka iya musu haka don su samu daman kallo a cikin wayansu. To dan na kawo ƙarshen wannan bidiyo na wannan satin, kuma sai mun sake haɗa da ku a wani bidiyo da sake kawo muku nan gaba. Kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin, sa'annan kuma ku yi liking na duk wani bidiyon da ya kasance kun ji daɗi. Kada ku manta ku ke share na bidiyo don jama'a su ƙaru. Na gode, sai mun sake haɗuwa.